waka. Abubakar SGYD ne. Kace ba ka yin soyayya shin me za ka yi? Ai samun masoyi na gaskiya shi ke sanya gangar jiki jin daɗi. In ka ce ba ka yin soyayya shin me za ka yi? Ai samun masoyi na gaskiya shi ke sanya gangar jiki jin daɗi. Sani na da nai tsufa ba za ta riske shi ba, kullum yana nan a farko ba wani wanda bai san shi ba. Canjawar zamani ba zai sa wanda bai san shi ba. Mene nake so na ce muku ba wani wanda so bai yi mai rana ba. Ba kallo yakan furta so ko ba a ce da kai kala ba. Sabon cikin zuciya fuska ba za ta ki faɗar shi ba. Ko kana ƙoƙarin ka ɓoye so a fuska ba zai ki fita ba. Cuce shi ba sannan ba zai bar ka ba yin ba kai kake kin shi ba. Me yin shi ba gaskiya shine ba za ya amfana ba. So yana ba da duk wata dama sai idanu ba zai kalla. Ba za ya tozarta ba, sannan mai nazari ba za ya ki wanda ke sansa ba. Yarda ta kan sanya soyayya karko har zuwa can gaba. Ka samu mai san ka sai ku yi aure da'iman ba ku yin kuka ba. Masoyi na gaskiya wannan shi yake yin wuya. Waɗansu na shan wuya in ka gansu ka tausaya. Wanda za ka yi wasu da amana shi yake masiya. Kai kana san shi shi ko yana son wanda bai san shi bai gano ba. Masoya sai ku yi agaji, ka samu wanda ke san ka da gaskiya babatin na gaji. Dukkan kulawa ku baiwa juna shawara ce ku ji. So fitila ce mai haske shi yake hanawa aikunci. Ka ce ba ka yin soyayya shi ne za ka yi? Ai samun masoyi na gaskiya shi ke sanya gangar jiki jin daɗi. Ka ce ba ka yin soyayya shin me za ka yi? Ai samun masoyi na gaskiya shi ke sanya gangar jiki jin daɗi.